الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى ونشير درسي نبيو أتكون للتافي من البركة وأن أكيد مشي مسائل الجاهلية أو مسألة لنا جاهلية قدات الهدى أشند تقص وأن إمام الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن تميمي النجدي سامي يسامو سو يولف للتافي أتتويدس وأن مزال صلى الله عليه وسلم يساق أمس kamar yadda mun tsaya bakin mas'ala ta biyu a cikin darasi na farko yau insha Allah ta'ala zamu tashi a mas'ala ta uku insha Allah rabbul alamin mala yace al mas'alatu thalitha mas'ala ta uku shine anna mukhalafatul waliyul amr lalle sabawa shugaba wa alamal inqiyadu lahu farida da kuma rashin jayuwa zuwa gare shi suna ganin jarumta ce wasam'u wa ta'atu lahu suna ganin ji da kuma da'a gare sa zullun wa muhala suna ganin kaskanta ne kuma wulakanta ne fa khalafahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya mutare shi tabbata gare shi ya yake su wa amara bis sam'i wa amara bis sabri sai umari akan ayi hakuri ala jawril wila akan koda azzalimin shugabani wa amara bis sam'i wa ta'ati lahum kuma umani daji da kuma da'a gare su wan nasiha da kuma yi musu nasiha wa ghallada fi dalika kuma tsawara a cikin hakan wa abda fi kuma fara a cikin sa wa ada kuma ya saki mas'ala wannan tana kantar da mu akan cewa tana magana ne kuma akan cewa saba wa shugaba ya daga cikin ayyukan mutanen jahiliya shine sabawa shugaba sabawa amiri wanda Allah madaukakin sarki ya jibunta lamarin su gare shi wanda yake jagorantar su to su suna ganin sabawa shugaba suna ganin da rashin jayuwa da rashin bin sa da rashin yi masa da'a da biyayya suna ganin ai wannan jarumta ce suna ganin idan mutum ya ga wata falala ce to kaga wannan duk yana cikin ayyukan jahiliya da ji da kuma da'a gare su suna ganin kaskanta ne wulakanta ne su suna ganin kawai ba yau shama ila na fi shi kuɗi ila na fi shi kaza su ina shi kuma sun ci ba ka yi tsara ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da bawa ne zama shugaba a gare ku to ya zama kun masa da'a da biyayya a kansa domin sabawa shugaba sabawa ne karantarwa addinin musulunci kuma sabawa ne shari'a ta addinin musulunci kuma sabawa Allah madaukakin sarki ne kamar da Allah madaukakin sarki faɗa yake cewa allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum ya ku inda ku imani yi wa Allah da manzansa biyayya kuma haka zalika ku shugabannin ku biyayya su suna ganin wannan jarumta ce kuma suna ganin ji da da'a gare su kaskanta ne ko wulakanta ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo sai saba musu sai umarni da ayi hakuri akan ko da azzalimin shugaba ko da azzalimin shugaba ayi hakuri akan sa kuma kazalika sai umarni da yi da da'a gare su da yi musu nasiha amma kuskure shugaba ana iya zuwa musu nasiha ba wai a yi bar milla sama na a daina bin sa ba a daina masa da'a da biya to wannan kuskure ne manzala ya gallaza ya kaurara a cikin hakan in kuma ya fara da shi kuma ya zo ya sake domin da ya zo kamar da magana a baya annahum mutafarriquna fi dinihim lalle su mushrikan suna rarrabu a cikin addinin su kowanne kullu hizbin bima ladayhim farihun to wannan shine malaki cewa hadhihi thalas wa anna mas'alatu guda uku hiya allati jama'a bainahuma fi ma sahha anhu fi sahih sune wanda ta hada tsakanin su ita ce wanda ta hada tsakanin su a cikin abin da ya ganta cikin sahih bukhari da sahih muslim annahu qala lillahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna allaha yarda lakum salatan lalle la madaukakin sarki ya da muku abubuwa guda uku shine an ta'budu wa la tushriku bihi shay'an ina kan ku bauta masa kada ku hada shi da wani abu wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu kuma akan ku hadu bisa ga ajiyar Allah ga baki kada ku rarrabu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum kuma kazalika da ku yi da siya ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jibunta lamarin ku gare su ko gare shi mara yace wa hadhihi thalas wannan mas'aloli guda uku bana mas'alolin da muka karanta ta farko annahum yata'abbaluna bi ishraki salihin da ta biyu annahum mutafarriquna fi dinihim da kuma anna mukhalafatal wali al-amr
da su ma suna gwamaya bautar Allah tare da kiran salihan bayi da kuma suna rabuwa cikin addini da sabawa shugaba malai ce waɗannan mas'aloli guda uku suna ta hada tsakanin su a cikin abin da ya inganta na hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahih bukhari da sahih muslim lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yarda muku abubuwa guda uku shine ku bauta masa kada ku hada shi da wani abu kuma haka zalika ku haɗu abu sai gar Allah ku rabu duk al'umma da ta kasance ta haɗa kanta to ya ake cin galaba akan amma duk al'umma zai zamana kowa yayi nan wannan yayi nan to kun ba da kofar da za a iya yaƙa ne kuma a ci nasara akan ku kuma yawa da dama in mazar sallallahu take cewa akan ku yi nasiha ga waɗanda suka kasance shugabannin ku ne malaki cewa man ya qawu khalalun wani tabiwa bi aukuwa fi dinin nasi a cikin addinin mutane wa duniyahum haka zalika a cikin duniyar su illa bi sababil ikhlal bi hadhihi thalath sai da sakamakon tabiwa waɗannan abubuwa guda uku wato waɗannan masail guda uku au ba'd ha ko ni shashin su malai ce arabi'atu aw almas'alatu arabi'a mas'ala ta hudu shine anna dinahum lalli addinin su mushrikan laraba kenan mabniyun ala usulin aw sun gina shi ne akan wasu gimshikai a'zamuha at-taqlid mafi girman su shine mun ga anai amma haka mun tara anai huwa al-qa'idatu al-kubra kuma haka shine ka'ida babba da jami'il kuffar da dukkanin kafirai awwalihim wa akhirihim na farkon da na karshen su kama qala ta'ala kaman da lamadaukakin sarki yake cewa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir ai kamar haka ba mu taba aiko da wani manzo ba kafin ga a cikin wata alƙarya yana mai gargadi illa qala mutarafuha face masu faɗa a garin shugabannin garin suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin lalle mu haka muka samu iyayenmu akan wannan addinin wa inna ala atharihim muqtadun kuma lalle mu akan gurabun su ne zamu koyi wa qala ta'ala wala madaukakin sai yake wa idza ila lahum ittabi'u ma anzala Allah kuma a lokacin da kake ko kuma idan aka ce musu ku zo ku ba abin da Allah madaukakin sarki ya saukar qalu sai bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana marma dai ko mu zamu bi abin da muka tar da iyayen mu akan sa ne ma Allah madaukakin sarki yake cewa awal kana shaytan shin wai ba shaytan bane yake kiran su ba yake kiran su ila azabi sa'ir zuwa ga wutar sa'ir fa atawun bi qawlihi sai Allah ya zo musu da fadar sa qul inna ma a'izukum bi wahida wato sai Allah madaukakin sarki ce manzo sallallahu alaihi wasallam kace lani na muku gargadi da daya abu shine an taqumu lillahi ku tashi kusance ga Allah masina wa furada mutum bibi ko mutum guda sun mata tafakkaru sannan kuma ku yi tunani ma bi sahibikum min jinna wannan abokin naku ko wannan manzon da Allah madaukakin sarki ya turo muku ba fa mahaukaci bane wannan masala tana mana bayani ne akan cewa lallai su shekan larabawa sun gina addinin su ne akan wasu gimshikai shine na cewa ai mu ma haka ta muka tarar da iyayenmu a kansa kamar da yanzu a wannan zamanin ana samun haka da ka fito kana faɗin gaskiya kana cewa kaza kana cewa kaza ce kai wannan yaro duk yaushe aka yi ka ba dan gidan wani bane abin da muka gada da iyaye da kakannu muna kaza to haka mushrikan laraba haka suka gina addinin su akan in dai mun ga ana yi ne kai za ka yi addini da shi to ka samu ana addini yana tafiya ne akan qala Allah qala Rasulullah duk wani abin za a ce a amintar da iyayenmu suna kaza to wannan ka samu matsala cikin addinin ka to wannan ka'ida tana nuna wannan mas'ala tana nuna mana akan cewa yana daga cewa mun da mushrikan larabawa suka tafi akan sa shine mun ga ana yi amma da su suke faɗa cewa ai mu za mu buka abin da muka tarar da iyayenmu akan sa ne kuma akan gura musu da zamu koyi Allah ya kiyaye wa qawlihi ko da fadar sa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum a lokacin da aka ce ku zo ku bi abin da aka sauka zuwa gare ku daga ubangijinku wala tattabi'u min dunihi awliya kada ku bi koma bayan sa matsayin waliyai qalilan ma tazakkarun kuma kaɗan ne suke tunani akan abin da aka faɗa musu kan cewa su ba abin da Allah madaukaki sai ki saukar a gare su na daga sako da ya turo almasalatul khamisa mas'ala ta biyar shine anna min akbari qawaidin millina da mafi girman qaidodin mushrikan larabawa al-ightiraru bil aksar shine ruduwa dewa wa yahtajjuna bihi kuma suna kafa hujja ne da shikin ala sihhati shay akan inganta abu wa yastadilluna kuma suna kafa dalili ne ala budlani shay akan bacewar abu bi gurbati da bakoncin sau illati ali da kancin mabiyansa fatahum bi dalika sai manzara sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kishiyar haka wa audahu fi ghairi mawdi'i min al-Qur'an ya fayyace musu a guri ba ɗaya ba cikin al-Qur'ani akan cewa
lalle daga mafi girman ƙa'idodin mushrikan Laraba su suna ganin kawai su sun yawa. A yanzu haka shine sai ka ga wai wasu suna ganin su ne masu yawa, sai wannan abin ya ruɗe su sai su kafa hujja akan cewa su ne suke kan daidai. Shi addini yawancin ku a bisa ɓata ba shi yake nuna cewa ku ne kuke kan daidai ba. Idan haka kun aikata irin abin da 'yan jahiliya suke aikatawa. Wani ƙa'ida tana nuna mana kan cewa ruɗuwa da yawancin ku ba shi yake nuna cewa ku ne a saman daidai ba. Ruɗuwa da yawan ku ba shi yake nuna cewa ku ne kuke kan milla ta gaskiya ba. Shi abin da ake so shine ya zamana an bi tsari da karanta su addinin musulunci. Duk ya zamanto ana ƙago wasu abubuwa kala daban-daban, komin yawan wannan abin komin yawan ku to kun samu matsala a cikin tsarin addinin. Haka zalika kun kirkiro da ta bid'a wanda babu ita. Al-mas'alatu sadisatu mas'alata shida shine al-ihtijaj bil mutaqaddimin. Ina daga cikin abin da mutanen jahiliya suke aikata shine al-ihtijaj bil mutaqaddimin, shine kafa hujja da mutanen farko. Ka kauli kamar da Allah madaukaki sai yake cewa qala fa ma balul qurunil ula, kace to menene labarin mutanen farko, ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ba mu taba ji game da haka a cikin iyayenmu na farko. Ma daga cikin abin da mutanen jahiliya suke aikatawa shine menene al-ihtijaj bil mutaqaddimin, shine kafa hujja ga mutanen farko. Sai su zamanto suna ce a to ai na bayan mu ma haka suka aikata, ai na bayan mu ma kaza kaza, kinan sun aikata abin da yake ne ba daidai ba, kamar kuma za ku koyi da su ne. An samu ala da ka zo ka kama wani bayani sai suka ce a mu taɓa jin gaba da haka a cikin iyayen na farko. Ana ai mutum ya aikata daga cikin mas'aloli na jahiliya. Al-mas'alatu sabi'a mas'alata bakwai shine al-istidlal bi qaumin quwwa, suna kafa dalili ne da wasu mutane da Allah madaukakin sarki ba su karfi fil afahami na cikin fahimta, wal a'mali da kuma ayyuka, wa fil mulki haka dalika a cikin mulki, wal mali da dukiya, wal jahi da mako matsayi. Raddallahu zalika bi qawlihi, sai Allah ya mai da martani da hakan da faɗa sai yake cewa wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Allah ya ce haƙiƙa mun tabbatar da su a cikin wannan ƙasar ne kamar yadda kuma muka tabbatar da ku a cikin ta. Wa qawlihi kuma da faɗarsa wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, kuma sun kasance kafin hakan suna neman taimako da akan waɗanda suka kafirta. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih, yayin da wannan manzon ya zo musu sai suka kafirce masa. Wa qawli wa da fadarsa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kuma sun san shi kamar yadda suka san iyayensu ko kuma suka san ƴaƴansu. Wani mas'ala ta bakwai tana nuna mana akan cewa na daga cewa abinda mutanen jahiliya suke aikatawa shine suna kafa dalili da mutanen da Allah ba su karfi. Samudawa da Adawa Allah ba su karfi. Me suka ce? Man ashaddu minna quwwa. Suka ce wane ne wanda ya fi mu karfi? Allah madaukake ya ce awalam yaro anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, sun wai ba sa gani akan cewa wanda Allah da ya halice shine wanda ya fi su karfi na daga suke nunawa. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun, sun kasance da ayoyi ne suke yin jayayya. To dan haka na daga cikin da mutanen jahiliya suke aikatawa shine suna kafa dalili ne ga mutanen da Allah ya ba su karfi iko, karfin faɗa iko na fahimta ko na aikace da kuma suna gan Allah ba su ƙarfin mulki da kuma Allah ba su dukiya da kuma matsayi, sai suke yin duk abin da suka ga dama, suna gan su ne kawai, to sai suke kafa hujja akan wannan. Allah ya kiyaye. Malaci al-masalatu samina mas'ala ta kusa ne al-istidlalu ala bulani shay, suna kafa dalili ne akan bacewar abu bi annahu lam yattabi'uhu illa du'afa, domin lalle wannan abun shi ba mabiyansa sai dai waɗanda suke masu rauni. Ka kauli ka fadarsa qalu suke cewa anu'minu laka, shi yanzu zamu imani da kai ne ya rasulullah, wattaba'aka al-arzalun, kuma alhalin mabiyanka sune kaskantatu laqantatu. Wa kauli ko da fadarsa haula imanna Allahu alaihim min bayyina, shin waɗannan sune wanda Allah ya nima gare su daga tsakaninmu. Faradallahu bi qawli, sai Allah ya mai da martaninsa da fadarsa alaysa Allahu bi'alam bi shakirin, wai shin wai ba Allah bane mafi sani ga masu godiya ba? A wannan mas'ala tana nuna mana akan cewa daga cikin abin da 'yan jahiliya suke aikata shine kafa hujja akan bacewar abu na cewa wannan abin ba abin daidai bane. Ai zaga cayi zala akan kwatafi to ai kaza da sauransu. Wai suna ganin babu mai bin wannan addinin sai masu rauni. Suna ganin masu rauni su ne gaskantattu, suna ganin wulakantattu ne, suna ganin ai wannan bai kamata a ce mu da girman mu da kuma a cikin wannan addini.
la hawla la quwwata illa billah. Shi suke cewa shi yanzu zamu imani da kai da alhali waɗanda suke bin mu kaskantattu ne wulakantattu masu rauni a wajen mu duka bayan mu ne da sauransu suna kafa hujja ne akan haka Allah ya kiyaye. Al-masalatu tasi'atu mas'ala ta tara shine al-iqtida'u bi fasaqatil ulama. Na daga ci abin da yan jahiliya suke aikatawa shine yin koyi da fasikan malamai wal ubbad da masu ibada fa ata bi qawlihi sai Allah ya zo da fadarsa ya ayyuhallazina amanu ya ku inda kuka imani inna kaseeran min al-ahbar lalle da yawa daga cikin malamai war ruhban da masu ibada la ya'kuluna amwalan nas bil batil ai suna cin dukiyoyin mutane ne da ƙarya wa yasudduna an sabilillah kuma su fitar da su akan hanyar Allah wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda kuma waɗanda suka kasance suna tattara zinariya da kuma azurwa wala yunfiquna fi sabilillah wa ba sa ciyar da ita a saman hanyar Allah to sun samu matsala wa bi qawlihi ko da fadarsa la taqulu fi dinikum kada ku wuce gona da iri a cikin addininku غير الحق na abin da ba gaskiya ba wala tattabi'u ahwa qaumin kuma kada ku bi son zuciyar wasu mutane qad dallu min qabl wanda hada ma tuntuna hakika sun riga su bata kafin haka wa adallu kaseeran kuma sun batar da yawan mutane wadallu an sawa'is sabil kuma sun bata akan hanya madaidaiciya. Wannan masala tana nuna akan cewa na daga cikin abin da mutanen jahiliya suke aikatawa shine al-iqtida'u bi fasaqatil ulama. Suna yin koyi ne da fasikan malamai marasa addini waɗanda suke bin son zuciya da masu bauta suna ganin su ne malaman da ya kamata su yi koyi a kansu. Da yawa malamai sun fitar da mutane. Da yawa malamai sun sanya wasu a cikin wasu hali. Malamai ba irin malamai waɗanda suke fasikan malamai. Wanda ga gaskiya nan suke kauce mata. Waɗanda suke bin son zuciyarsu kawai saboda wani abin duniya. Waɗanda suke bin son zuciyarsu kawai saboda su samu matsayi. Waɗanda suke bin son zuciyarsu kawai domin su gan su ma ana gwamayawa da su da masu mulki. La hawla wala quwwata illa billah. Shine Allah yake cewa kada ku yi gona da iri a cikin addinin ku na abin da ba gaskiya ba. Duk abin da ba gaskiya ba kada ku yi gulu. Kada ku yi gona da iri. Kada ku bi son zuciya wadda nan da masu batattu ne. Dama tun can masu riga sun bata kuma sun batar da yawan mutane kuma sun bata akan ya madaidaiciya. Ya kamata a farka waɗannan fasikan malamai wanda suke ba su da addini suna ci da addini suna samun kuɗi suna duk abin da suke so to kada ku mutum ya bi su domin idan ya bi su to haka mushrikan larabawa su ma suka aikata suka bada. Allah ya kiyaye. Al-mas'alatu al-ashira mas'ala ta goma shine al-istidlalu ala budulaniddin suna kafa dalili ne akan bacewar addini bi illati afhami ahlihi saboda karancin fahimtar mabiyansa wa adami hifzihim da rashin kiyaye su ka kaulihim kamar faɗan su badiyar rai ai waɗanda ba su da tunani. Wannan mas'ala in ta goma tana nuna akan cewa na daga cikin abin da mushrikan larabawa suke aikata shine al-istidlalu ala budulaniddin suna kafa dalili akan ai wannan addini lalatacce ne bi illati afhami ahlihi saboda karancin fahimtar mabiyansa da kuma rashin kiyayewar addini duk wasu dokoki da Allah madaukakin sarki shi mu da cikin addinin sai ka samu ba a kiyayewa sai suka kafa dalili akan cewa to ba gashi ba su ma da suke addinin suna aikata kaza sai su kafa dalili akan cewa ai wannan dilala ce akan cewa addinin naku ba addini bane gaskiya addini wanda yake lalatacce sai suka ce ai waɗannan ba su da tunani ba sa abin da suke yi ba subhanallah kaga an samu matsala to Allah ya kiyaye malai ce al-mas'alatu al-hadiyata ashara mas'ala ta 11 shine al-istidlalu bil qiyas al-fasid na daga cikin abin da yan jahiliya suke aikatawa shine suna kafa dalili ne da qiyasi lalatacce da qaulihim kamar fadar su in antum illa basharun misluna sai ko ina ba komai bane face mutane kamar mu wani masala ta nuna cewa ai mutanen jahiliya duk lokacin da manzo ya musu sun ga cewa ai wannan mutum ne irin mu duk wanda suka ga musu nasiha suka ce ku in ga Allah ku ce ku ba mu guri ku suwaye ku rayuwar suwaye ma ku kamar mu kuke kuma ku za ku zo ku ce mana gashi na daga cikin abin da yan jahiliya suke aikatawa shine al-istidlal bil qiyas al-fasid kafa dalili da qiyasi lalatacce ka ce ai antum illa basharun misluna ai kukin ba komai bane ba face mutane kamar mu Allah ya kiyaye malai ce al-masalatu saniyata ashara mas'ala ta 12 shine inkarul qiyas sahih suna yin inkari suna kyamar qiyasi ingantacce wal jami'u li hadha da abin da yake hada wannan qiyasin wa ma qablahu da abin da yake bayan sa adamu fahimil jami' wal fariq ai suna hakan ne ba komai ba saboda rashin fahimtar abin da yake hada qiyasi ingantacce da abin da yake rabawa
kiyasi ingantacce shine yake hada mutane akan tafarki madadaci. Kiyasi lalatacce shine wanda yake hada kawunan mutane su ringa cin karo da juna. Na daga cikin halin mutanen jahiliya shine zamanto yuharibuna ba'dhum ba'da, shashen su zuwa ga shashe suna yaƙar shashe da auhal aswab, saboda wasu abin da ba su taka sun karya ba. Abu kaɗan zai gitta na wannan kabila sai ga ana samu a ta gaba, a yi ta yaƙi saboda abin da bai taka karya ba. Dan wani wata kabila zai zagi dan wata kabila sai ai shekara guda shekara biyu ana ta yaƙi. Allah ya kiyaye. To daga ci abin da yan jahiliya suke yi shine suna kyamar iyasi ingantacce da abin da yake hada iyasin na cewa wannan shine tafarki madadaci, duk waɗanda suka bi wani ba wannan tafarkin ba sun bata sun kaucewa hanya, da abin da yake bayansa suna yin hakan ne saboda ba su fahimci abin da yake hadawa ba. Bambancin musulmi da kafiri shine wannan musulunci da bin sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bambancin mu da yan bid'a su ne mu muna bin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da su, suna kago su abubuwa ne waɗanda suke na bid'a. Wa kullu bid'atin dalala kullu dalalatin finnar, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Suna zuwa suna ƙirƙiro wani abu waɗanda suke shi manzo sallallahu alaihi wasallam suke cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira. Ai duk wanda ya rayuwa mai tsawo daga cikin ku to sai ya ga sabani mai yawa, a ƙirƙiro wannan a ƙirƙiro wannan, to Allah ne ya kiyaye. To abin da daga cikin abin da mutanen jahiliya shine suke aikatawa shine kyamar kiyasi ingantacce da abin da yake hadawa da kuma abin da yake bayansa da abin da yake hada shi da abin da yake raba shi. Allah ya kiyaye. Malaka al-masalatu salisata ashara, mas'ala ta 13 shine al-ghuluwu fil ulama'i was salihin, suna wuce gona da iri a cikin malamai da salihai. Ka kauli kamar fadarsa ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi, la tagulu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri a cikin addininku, wala taqulu ala allahi illa al-haq, kada ku fada ka Allah sai da gaskiya. Wannan mas'ala ta 13 ta kanta da mu akan cewa na daga cikin abin da mutanen jahiliya suke aikatawa shine al-ghuluwu fil ulama'i was salihin, shine wuce gona da iri a cikin malamai da salihan bayi. Musamman a zamanin yanzu sai ka samu da yawa suna bin malaman sa suna wuce gona da iri, biyayyar take yawa har ya zamanto ta shiga sabo, biyin da suke musu sai zamanto sun kauce wa hanya madaidaiciya. To na daga cikin abin da yan jahiliya shine wuce gona da iri a cikin malamai da salihan bayi. Sai ka samu ana kai musu abubuwa, har ka samu wani shehi wani katu kai zai zauna wasu suna musu sujjada. A wani ai gulu ne. Allah ya bashi iman an ji, Allah ya bashi Qur'ani an ji, amma rinsunawa waɗannan gaɓoɓi guda bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarce ni na yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Ayi wa Allah sujada akan gaɓoɓi guda bakwai, ba yi wa wani ƙato zindiki ba, ya zauna akan kujera haka kurin wai zo ce ai a zo ana musu sujada ana musu wannan. Kina ku mai da shi abun bauta kenan. Subhanallah. Wallahi mutane su tuba, su dawo akan milla ta daidai. Wa'annan mutane suna batar da ku ne. Wa'annan mutanen fasikan malamai ne. Wayannan mutanen ba su da kima, ba su da wata daraja. Ka inna akramakum inda Allah ya atqakum, wanda yafi kowa matsayi a wajen Allah, a wajen ubangiji shine wanda yafi kowa tsoron Allah daga cikin. Amma haka kawai zo bazar bala'i wace zo zauna ku kato zindiki, zo ku zauna kuna masa sujada da ake yi wa Allah, ruku'in da ake wa Allah, gaban da Allah madaukaki zai ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Haka kuran na cewa dukkan wasu gabbai na Allah ne, kada ya zamanto an rinsuna su ga wani wanda yake ba Allah ba. Subhanallah, ya kamata a dawo wannan keken berar da aka hau a sauko, mutane su waye. Wa'annan mutane suna batar da yawan mutane, qadallu kaseeran wa adallu an sawa'i sabil, sun batar da yawan mutane, su da batattu ne kuma sun batar da yawan mutane, kuma kazalika sun bata akan ya mai dace. Allah ya kiyaye. malaki cewa almasalatu rabi'ata ashara, mas'ala ta 14 shine anna kullama taqaddama, lalle dukkan abubuwan da suka gabata na waɗannan masail ɗaya har zuwa 13 mabniyun ala qa'idatin, sun gina shi ne akan wace qa'ida, wace qa'ida wa hiya an-nafyu wal ithbat, shine korewa da tabbatarwa. Fa yamtaguna al-hawa wa zan, ai su kawai suna sabbin san zuciya ne, ko kuma suna neman san zuciya ne da kuma zato. Wa yu'riduna amma ja'at bihi rusul, kuma suna kaure kai game da abin da manzanni suka zo da shi. Malai yake cewa a wannan mas'ala ta 14 da dukkan misalin sa gabata wa'annan mushrikan Laraba sun gina shi ne akan wata kaida da ake cewa ta annafi wal isbat, korewa tabbatarwa. Korewa tabbatarwa ta tafi ne akan tsari na kalmar urwatul wuthqa, igiya wadda take mai kwayi lamfisa mala, ita ce la ilaha illallah. La ilaha shine nafiya jami'u ma yu'ban min dunillah, kore duk wani abun bauta kuma ba Allah.
illallah shine al-isbat, shine tabbatar da bautar Allah shi kadai, ba a gwamaya shi da kowa. La malikin muqarrabun wala nabiyyin mursal, ko da wani annabi mala'ika ne makusanci ko kuma annabi ne ma. Dan haka baya halitta ya zamana ana korewa da tabbatarwa. Idan ga riga wa'annan bid'a suna kore bautar Allah ne, suna tabbatar da bautar shehu ne, suna kore tafarkin wanda Allah madaukakin sarki shi da shari'ar Allah, suna tabbatar da wata milla take ta daban, shine annafi wal isbat. Kuma suna son zuciya ne, wai mana suna neman son zuciyarsu ne kawai, ba nan koyi ba. Kuma suna zaton cewa su ne akan daidai, lizanni ma anna Allah yuhibbu zalika wa anna salihina yuhibbunahu. Kuma haka zalika suna kawai da kai ne game da duk abin da manzanni suka zo da shi, duk abin da manzo da shi suka kawai da kai su fito tana ta inda aka bullo musu ba ta suke bullo ba, ta inda aka haye musu ba ta suke soka ba. Malai yake cewa al-masalatul khamisata ashara, masala ta 15 shine i'tidaruhum an ittiba'i ma atahum min Allah. Suna bada uzurin su ne game da bin abin da Allah ya zo musu da shi bi adamil fahimi na cewa su ba su fahimta ba. A kaulihim kamar faɗan su qulubuna gulub, suka ce ai zuciyoyi ma'arfa suke. Ya Shu'aib, kalu ya Shu'aib, suka ce ya kai annabi Shu'aib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, ai mu ba ma fahimtar jawa abin da kake faɗa ba. Fa akzabahumullah, sai Allah ya ƙaryata abin da suke faɗa, ya ƙaryata su, wa bayyana anna zalika bi sababi tabi'a ala qulubi, ya bayyana kan cewa ai hakan ya faru ne saboda an rufe sakamakon rubewar zuciyoyinsu. Wa anna tab'a, kuma lalle rufewar zuciyoyinsu bai kana bane sai bi sababi kufrin, saboda sababin kafircewar su. Wani ƙa'ida ta 15 shi tace tana nuna mana kan cewa suna bada uzurin su akan bin abin da Allah ya zo musu da shi, da cewa ai musu fahimta ba. Yawa na sama na sai kanta mutum Allah ya ce annabi ya ce ai ma fahimce ka wani kaji. Amma aya a kanta maka aya dallala fassara maka, a karanta maka hadisi a fassara maka ƙarin bayani, ko ka ce baka fahimta ba, sai ai gulubuna guruf, ai zuciyar mu arfa suke, ai mu kaza abubuwa kala daban-daban. Kamar yadda mutanen annabi Shu'aib suke cewa ya kai annabi Shu'aib, mu ba ma fahimtar da game da abin da kake faɗa, kai mu muna ganin kama a cikin kaskantacce da subhanallah. To Allah ya ƙaryata su akan ci ai hakan kin ba ya faru bane, sai dai sakamakon Allah ya riga da ya rufe zuciyarsu ne, ba za su iya gane komai ba, sun riga sun bata ne, sai batan fatatantan ya ce ko menene, sai batan dabu. Sai zamanto hakan ya faru ne saboda sun kasance a kafirce wadda suka yi na ayoyin Allah da ake kanta su, sun kafirce wannan maza, sai Allah ya rufe zukatansu baki da. Allah ya kiyaye. Insha Allah ta'ala za mu tsaya na bakin matsala ta 15. A gaba a darasi na 3 sai mu tashi a matsala ta 16. Insha Allah ta'ala abinda muka faɗa zama da Allah wa mulaka kuska la gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.